Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu a yau gani na ƙara kawo ziyara gurin Malam Mustapha Yusuf da ke nan bakin asibitin ɗan dutse a cikin garin Funtuwa a kan bypass na Sokoto kenan, Sokoto bypass kenan. To, insha Allahu abinda nake so in yi tambaya a kan shi ko kuma in ji bayani kuma mutane su masu ji bayani shine shin sanyi babban matsala ce gaskiya, kuma mafi yawanci mutane sukan ɗan yi fama da wannan matsala. To shi sanyin nan da mai ruwa ne koko wane iri ne, koko maganin shi wane iri kuke bada? Akwai na gari, akwai na ruwa, koko akwai na dafawa, ko akwai na jikawa? Sannan kuma ya yanayin kuɗin shi da waye ya kamata mutum ya sani kan ya zo, ba sai mutum ya riko yan naira 300 shi ba ko 200 ko naira 100 ya yi tunanin ya zo zai an magani. To ya kamata mutane kan su zo su ji yaya maganin yake. Shine abin da muke so mu sani bayan an yi mana bayani akan kala-kalar sanyin da kuma yanayin yanda yake. Insha Allahu. To, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu iqraran bihi wa tawsilan. Alhamdulillah ala kulli hal. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Murya Allah ga ta malam ziyarar dai kullum ni godiya nake maka game da abin da kake kokari kana yi. Na'am. Kana kawo mu ziyara ko kuma ka kawo mu ziyarar da bata da lissahuwa ko bata da iyaka. Kuma kana yin wannan abu mu ba dan mu biya ka ba. Na'am. Abu ne kake yi dan Allah. Ba shakka. Kana zuwa wurin mu hira da kai domin tun da kai kanka ka kawo mutanen gidan ku anan. Na'am. Ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba uku ba ma misali. Ba shakka ko je wata ta naji an ce ta taho. To su wato ni abinda nake so al'umma su gane maganar sanyi. Sanyi kala-kala ne. Na'am. Akwai sanyin da ake kira sanyin na raba, akwai sanyin fadama, akwai sanyin ruwa, Na'am. akwai sanyin damana, akwai sanyin siminti na kwanciya ƙasa, Na'am. akwai sanyi na mara wanda na taɓa yi maka bayanin shi daga jinsi zuwa wani jinsi. Wanda nake so kowane mutum ya rika fahimta in an ce sanyi ga wanda zai kawo ya magana, ga maganin da zaka zo ka an shi kalashi. Ba an ce sanyi abu da yake sanyi ba. Lafiya. Lafiya. Gane ba an ce abu da yake sanyi ba. Abubuwa ne suka tari suka zama abubuwa da yawa. Ya haka yi malama. To, muji. A takaice shi sanyi bai da iyaka adadi ga dan adam. Na'am. Ba mu ma yi maka magana a game da abin da ya shahi na jego wanda mata ke haihuwa jikin sai bude iska ya shigi mutum. Shi ma wannan kaga sanyi ne. Na'am. Sanyi ma na jego bai da iyaka. Mata suke ba san shi ba, mu mun san daga shi. Na'am. Ko da jariri take goyo da baya ya yi tsari ta rika watsa ruwa cafe-cafecen a bayanta, shi ma wata rana sanyi zai halbe ta. Na'am. Akwai kuma kwanciya ma da yaron ma shi kan shi yana kawo tsari ya yi tsari ya cike uwa wurin bacci ya yi menene ta yi ya faruwa ta tashi ta wuce bare ma ta je ta yi wanki na kayan yara da sauransu. Sai dai kuma kowane akwai kuɗin sa. Na'am. Akwai sanyi na jinsi zuwa wani jinsi wanda ne muka magana wanda muke hada shi gaskiya 2000. Na'am. Babba wanda ya shahi toilet infection, ya shahi zubaffar ruwa, ya shahi kaikayi, ya shahi mai kumburi, irin mai kumburi haka. Shi mai kumburi daban, wannan kuma sanyin daban. Na'am. Kaji. Akwai sanyi na abin da ya shahi na aiki na kamar masu aikin rani. Masu aikin ruwa haka ko masu wankin mota. Ko wankin mota haka saboda yau da gobe ruwa yana taɓa ka kana iya amfani da shi. Na'am. To daka shi yasa shi ake magana cewa mutane su dage su bi kitse kuma kada su mai da kuɗin da ɗaya. Na'am. Ba flat rate bane. Kowane yanayi ka zo da yanayin sanyin da ka zo da shi da yanayin kuɗin da za a sa maka. Ka biya sannan a baka magani. Ka ji abin da yasa kake ganin mutane na ruruwa ko kuma suke yawan zuwa wurin mu, kuma dukkan maganin da zamu baka bamu da shakka kan shi. Ko da kurarriji ne akwai wanda zaka gama wani kurariji ne da ya susa zaka irin fircit din nan zai sun waje haka. Na'am. Shi ma haka dai a jiki za su fito mutum. To shi ne. Na'am. To kamar shi irin wannan na kumburin shi ma tsada gare sanyi. Na kumburi ai kumburi ya kowane ciwo illa. Shi kumburi akwai ɗayan biyu. Wani ma in yayi ciwon shi ko ya haye ko ya tafi. To. Yasa shi kumburi yake da matsala. Na'am. Shi ma wannan muna da magani ko muna ba da magani. Shi ma bai
kai wancan tsada ba kenan ko ya wuce. Shi yana iya wucewa, ya danganta da abin da ka zo da shi. Wani zai kumbure duka ne, na gane. Wani kuma bakin kafafu ne, na gane. Wani kuma shi kumburin waje ɗaya hito mai, wani kafacce kadai, wani hannu, wani kuma jiki sun tuntun haka zaka ga mutum kuma zai fashe. Wannan shi ma ana ba da magani. Allah sarki. To ya kamata gaskiya mu dakata saboda yawa yanayin abu, sai kuma ka dan karanta musu number waya saboda masu neman su ji abu. Ina ga ko tana nan gurin ko? Tana nan 081. To ina ga ta nan sama. 081 ga ta nan 66 68 43 51. Ita ce wannan lamba ake kira. Lamba WhatsApp din nan ko tana kusa? Ina ga ita ce nan ko? To wannan ita ce lambar da za a iya tuntuɓa a WhatsApp, wadda za a iya a turo mu mutum cewa ga yanayin abin da yake so a nuna mai hoton maganin ko wani abu dai da za a tura ma mutum. Ita ce wannan lamba ta WhatsApp, saboda mutane da suke dan zuwa mun so mu kamar minti 10 haka ko minti 10, to mutane suna ta zuwa domin abu. Za mu dakata haka insha Allah, sai kuma Allah ya samu hada zuwa na gaba.